na san ba za ki iya manta da ni ba ladi. Yanda kike a cikin raina. Ni na san ni ma haka nake a cikin ranki ladi. Yanzu wani shine zo da wannan yarinya? Bara mu samu yaro. Bara mu samu yaro. Je ka ce ana kiran Ladidi. Ba alaikum salam. Wai in biya can wai sun ce wai. Kai, uban waye turo ka? Wancan. Ka je ka ce ba za ta zo ba. Sauri ka gaya musu ba za ta zo ba kanka kawa kwakwa. Shi ne a ce ba za ta zo ba? Je ka, na gode. Wannan gaya yana ga kai za ka yi magani shi. Ai. Je ka, mu je ke. Irin wa'annan mutanen suna zuwa gurin nan ni wallahi raina zai rika baci. Kai da kin san yadda nake son ki a garin nan. Bai kamata a ce kina kwallo kan gajiya ba. Yemin wa ma so ba. Ladidi ba za ki tafi ba. Wayo. Rabu da shi a hukunta sa. Ladidi da aka daki mun. Yaya da kimaki da darajarki da kyanki a garin da ki rika kula ƴan kwaya irin wannan. Ladidi. Ba ki je na ihu ba? Ladidi. Ai girman ki ya fi ki rika kula. Tun da naga tana mai murmushi ai na fahimta na hakura. Kaga dale shi. Kai na zaka bi. Tanan zambi. Tanan zaka bi. Tanan. Ai ya ci mushe ne. Wai akai wannan haji take zuwa nan yake zuwa nan wajen. Da Allah kake sake kula shi. Yanzu abin da za a yi ki shiga gida. In irin waɗannan sun zo da Allah ki ce musu ba kya nan. Yawwa. Har ki ƙara fitowa. Don't know why it's going on.